An duba memory. Duyoyin ga an diba ko wace. Wannan ta bani wahala yau. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Shin tun da ta sadi na ita ce mota ga? Ita ce. Bata daga ba balle a kawo ta. To kai injiniya wai ba ya maka yawan ga gyara tun da gaskiya na tausaya muku wallahi ta. Mota a ce tun da ta shi an matsalar kokarin bature ba tabbas gare ba. Wanda ka san shugabannin Najeriya su yake wallahi ba tabbas gare su ba. La ilaha illallah. Wai anya ko tana tashi yau? Tashi ta kai Allah ya. So albarka dan Allah dan Annabi ki tashi. Kai ina direban motar ga? Wai kuna ganin da Allah ba laihin dan jabirki din gata ba da Allah da Annabi. Wallahi in ba da na ji an ce da Abtairu Farfesa Jega ya zo ya shiga muna takara ba wallahi da na takarami ta shugaban kasashen ko ta yana takarar wannan kebi wawa kana uga ta yi mai ka dan wallah Najeriya gaba ɗaya ka bukata wannan babu magana ka dan uga da ka taka ja ai gara je ya gyara gida sannan ya to ya yi sama wallahi da na koma dan jihar Kebbi ba ruwa na da taraba ne wallahi Kebbi zan koma da zama sai ya kare mun dawo ni ma in ya shiga wallahi da ba kana dan PRP nasara ko PRP nasara ko PRP nasara nasara alheri mai makulli wadda ta bude muna makullai tare da shamaki ni ci an ce lalura na take wallahi tare da shamaki dole ina cikin ta wallahi kuma wallahi Allah da muna jira ne ya hito matsayin gonan jihar Kebbi kiraya muna birni da karkara ya gyara kurakuran da an ka buga